Sannunku a lokacin da na ziyarci ƙasar Austria a matsayin mai yawon buɗe ido na sauka a Sydney sannan Melbourne. A nan na haɗu da mutane masu ɗimbin yawa kuma 'yan asalin ƙasar Austria a cikin wanda na haɗu da safiya suna na kaɗan daga cikin yaren Abrangel kenan saboda haka na samu damar tafiya zuwa Norway na Australia Brum. Na samu damar tafiya a waje da babu kowa na samu damar haɗuwa da wani ƙaramin gari inda wa'annan suke. Yaren Abrangel su ne mutane na farko da suka fara zuwa Austria shekara dubu da suka wuce suna da yarensu ɗaya biyu zane tuta kiɗa da kuma yankuna. Yanzu wa'annan mutanen su ne kaso uku na ƙasar Australia su ne tushe da suka ɗauki shekara dubu idan aka koma baya. A duk lokacin da ka tuna batun Australia ka tuno da Abrangel saboda sun cancanci a tuna da su kuma sun cancanta a kai musu ziyara. Wannan shine mai haɗu gobe.